To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da kasancewa a karatun littafinmu wanda za mu fara da littafinmu mai suna Makwabtaka, wanda shahararriyar marubuciyar nan Jamila Umar Tanko ta rubuta. To ina fata za mu yi sauraro lafiya. Makwabtaka, farkon labari. A cikin jerin dogayen gine-ginen da suke kan titin Mahardar Kuala Lumpur, babban birnin Malaysia, da misalin karfe 8 na safiyar Litinin, ga sanyin safiya ga sanyi daga gandun dajin da yake gefen gidajensu yana kaɗo iskar da ke kaɗawa sai daidai da yanayin garin saboda zafi-zafin da yake. Nan da nan sai mazauna garin suka samu nishaɗi da walwala a wannan safiyar. Motoci na gani na fada suke ta giftawa a wannan titi, yayin da wasu jama'a da yawa suke ta wucewa da ƙafafuwansu. Halittar Ubangiji kala-kala, wannan shine Allah ɗaya gari bambam. Kowace ƙasa da nata yanayin, haka da irin kalar halittunta. Matansu sanye suke da riga da siket na yadi, wato material, mai kama da atamfa, sai ɗan guntun hijabi iyakarsa ƙirji. Wasu kuwa riga da wando suke sakawa, jeans da blouse, sai su saka hijabi ko ɗan kwali babba. 'Yan mata 'yan gayu kuwa gajeren wando suke sakawa iya cinyarsu da 'yar shimi. Mazansu kuwa sukan ɗaura zani da riga, ko riga da wando da hula mai kama da Pakistan launin baƙaƙe ko wasu kaloli 'yan gajeru ne, yawancinsu farare tas-tas masu jerin hanci da luhu-luhun idanuwa. Suna da gashi mai tsayi da tsananin laushi da baƙi. Kusan gaba ɗayansu musulmai ne, kaɗan ne suke yin wani addini, amma duk da haka ba sa shari'ar musulunci. Kowa yana holewarsa yadda yake so. Akwai baƙaƙen Indiyawa waɗanda asalinsu bayi ne aka kawo su, su ma yanzu sun zama 'yan ƙasar, suna addinin Hindu. Sunan kuɗinsu ringgit, yana da daraja sosai idan aka haɗa shi da naira, don har ya fi Saudi riyal daraja. Umaima Bello, tsaleliyar budurwa matashiya wata shekarunta ba su wuce 25 ba, baƙar fata ce 'yar Afirka, amma ta fi wasu fararen. Fatar kyau nesa ba kusa ba, fara ce sosai. Idan ta shiga cikin farare ba duka bane za su nuna mata fari ba. Haka hanci, idanuwa masu kyau, baƙi ɗan madaidaici. Ga ta da gashi mai tsawo da laushi, ƙirar jikinta kuwa ba kowace mace bace ta sami irin wannan ƙirar. Umaima doguwa ce, ba tsawo tsololo ba, marar ƙiba amma ba fa busasshiya ba. Tsaye take a kan barandar gidanta bene hawa na 19, tana kallon ƙasa tana shaƙar da daɗin yanayin garin. Daga gani babu tambaya ta samu nishaɗi saboda annurin da yake kwaranya a fuskarta. Matsan lemon zaƙi ne ta matse a kofin tangaran fresh orange juice a hannunta. Idan ta leƙa ta kalli titi, sai ta kurɓi lemon mai sanyi. Kallon kowannensu take ɗaya bayan ɗaya, ta ga suna tafi a nutse cikin nishaɗi saɓanin yadda 'yan ƙasarta suke, wato Najeriya. Kowa yana tafi a zabure, kai ka ce koro shi aka yi. Wasu suna tafi suna lissafin kuɗin cefane saboda masifa da suka sha mana kai a Najeriya. Sai tausayi ya rufe ta har ƙwalla ta cika mata ido, musamman da ta tuno danginta na karkara, wato Fulani masu kiwon shanu. Ta faɗa a bayyane, Allah ka kawo ƙasa ta Najeriya agaji, mu ma mu samu mu ci gaba kamar 'yan ƙasar Malaysia. Tana ɗaga ido ta kalli gidajen da suke fuskantar gidanta, sai ta yi arba da mutumin nan mai nacin kallonta. Shi ma a tsaye yake a barandarsa. Dama ta ji a jikinta ana kallonta kamar yadda ya saba. Ta galla masa harara, ta ja dogon tsaki ta shige gida, cike da tsananin takaici, musamman yadda ya ganta daga ita sai 'yar yaloluwar rigar barci koriya iya gwiwarta, kanta babu ɗan kwali. Ya yi murmushi yana shirin ya gaishe ta, sai ta koma cikin gida da sauri. Tana shiga falonta sai ta ɗaga labule ta leƙa barandarta ta baya. Daga nan ta tabbatar daman dan ita yake fitowa. Ya tsaya da ta koma shi ma ya bar wajen. Ta ƙudiri da shirya masa rashin mutunci muddin ya ci gaba da takura mata da hana ta sakewa a farfajiyar gidanta. Baƙar fata ne, amma da ganinsa ba ɗan Najeriya ba ne, ko ma dai ɗan wace ƙasa ne. Yana da kyau da kyawun sura,
Dogo ne sosai mai ɗan ƙiba kaɗan, fari ne sul mai hanci da gwarza-gwarzan idanuwa, mai yawan fara'a gami da fararen haƙora a jere reras cikin bakinsa, madaidaici da ganinsa yana da tsafta, ɗan gayu ne na ƙarshe. Gemunsa za ka gane tsaftarsa, ko da yaushe za ka ga suna sheƙi, ƙamshin turarensa kuwa tun daga benenta take fara jiyowa. Ta ɗaga ido ta kalli agogo, ƙarfe 8 saura kwata, tana da darasi wato lecture ƙarfe 9, don haka sai ta hanzarta faɗawa wanka. Kankace kwabo ta gama shiryawa ta fito tsaf sanye da riga mai dogon hannu launin ruwan hoda pink blouse, wando jeans baƙi da takalmi kwabashu pink, sai ɗan hijabinta baƙi iya ƙirji irin na 'yan ƙasar Malaysia. 'Yar ƙaramar jakar kwamfuta laptop ta ratayo a kafaɗarta ta rufo gidanta ta fito. Ta haɗu da jama'a da yawa a lift, 'yan Malaysian teens, Indiya da sauransu, amma ba su ishe ta kallo ba balle ta yi musu murmushi saboda ba ta sha'awar ta saba da makwabtanta. Tana isa ƙasa ta fito daga lifta ta kama gabanta sannan ta nufo gate ɗin fita. Abun mamaki sai ta ci karo da mutumin nan mai natin kallonta wanda gidansa yake saitin gidanta. Shi ma a hawa na 19 yake amma gininsu daban, sai dai gate ɗinsu ɗaya saboda duk gida ɗaya ne. Nan da nan ta sake tsuke fuska, ta ƙara ɗaga ƙafa tana sauri domin ta ga ya fara mata wannan murmushin nasa. Yana da niyyar ya gaishe ta, ita kuma ba ta buƙatar hakan. Saurin da take yi ya wuce misali, don haka nan da nan ta ɓace wa ganinsa. Sai da ta waiga ta ga bata hango shi ba, sannan ta rage tafiyar ta ci gaba da tafiyarta a nutse. Tana hawa matattakala za ta tsallaka daga zuwa ɗaya hannun, kasancewar ƙasashen da aka ci gaba ba a tsallaka titin mota sai dai su bi ta saman gada. Hawan matattakalar da wuya, sai ta ji ta gaji liƙis kasancewar hawan da yawa. Kwatsam ta ji wata lallausar murya a gefenta cikin harshen Turanci, ana yi mata sannu da aiki. Ta waiga da sauri sai ta ga mutuminta, wato makwabcinta. Ta yi mamaki da ganinsa saboda ta daɗe da tsere masa, sai dai idan ta lunguna ya biyo ta, ba ta titi ba, don ta wawwaiga ba ta ga kowa na biye da ita ba. Cikin harshen Turanci yake mata magana, sai da ya jero mata tambayoyi har guda 3, ba ta amsa masa ko guda ɗaya ba. Har ya fara tunanin ko ba ta jin Turanci ne, sai ya shiga yi mata maganar gwarawa, ya fara katattala Turancin yadda ko ɗan koyo zai gane. Ya ce, "Are you from Sudan, Libya, Egypt, Ethiopia or Mali?" Sai ta harare shi ta kawar da kai, ta ci gaba da tafiya. Har yanzu dai yana biye da ita, yadda take sauri haka shi ma yake yi. Ya sake jefo mata tambaya, "What is your name?" Ya san ni dole ta san wannan kalmar, sai ya sake ganin wata sabuwar harara daga gare ta. Ta kalle shi sama da ƙasa, cikin takaici ta ce, "Maye kawai, sai na tsintsiya." Ta yi murmushi. Ya ce, "Your name is Maye? Wow, nice name." A zatonsa ta ce sunanta Maye. Ya bi ta yana ta bayani cikin harshen Turanci. Duk magana ɗaya sai ya ambaci sunan nan Maye. Sai takaici ya sake ƙaruwa a zuciyar Umaima. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Kalmar ƙarshe da ya faɗa mata ita ce, "My name is Abdul Sabur." Da ya ga da gaske ta kufula, sai ya ƙyale ta. Ta wuce ta nufi hanyar makarantarsu, ko tantama babu a FTMS Global College take yi, don ya ga ta nufi hanyar makarantar. Idan kuwa 'yar jami'a ce, ya za a ce ba ta jin Turanci? Sai dai idan ba ta da niyyar amsa masa wannan hujjar mai karɓuwa ce kuwa. Tunda ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tafiya, ba ta ƙara ɗagowa ba balle ta waiwayo bayanta. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai a cikin ajinsu, a inda ta samu kujera ta zauna. Zamanta ke da wuya sai malami ya shigo ajin ya fara yi musu darasi akan abin da take karantawa, wato software engineering. Washegari da misalin ƙarfe 10 na safe, Umaima ta sake fitowa ta nufi makaranta. Sanye take da baƙar abaya, sauri take saboda tana da test. Ƙarfe 11 yau ma a bakin gate ta karo da mutumin nan nata Abdul Sabur. Shi ma zai fita, sanye yake da wata baƙar suit,
sai da ta yi da gaske sannan ta gane shi, don ya sauya ta ga ya ƙara kyau sosai. Ya yi mata murmushi sannan ya yi mata sallama, gami da ɗorawa da ambaton sunan nan da yake zaton sunanta ne, wato Maye. Nan da nan ta ji ya ɓata mata rai, ta harare shi ta wuce ba tare da amsa masa ba. Sai ya shiga mamakin yadda 'yar musulma take da baƙar zuciya haka, ko sallama ba ta amsawa. Ba shi kaɗai take yi wa haka ba, da dukkan alamu har da sauran maƙwabtanta, don ya ga yadda take tafiya a fusace, ba ta ko kallon inda suke. Tun da ya ga Dr. Faduwa ta yi wuce ba su gaisa ba, ya san tabbas abin ya fi ƙarfin Dr. Faduwa ne. Wataƙila ta gwada sau ɗaya ta ga babu riba, dole ta ƙyale ta, don ba don haka ba, ya san yadda take da matuƙar son mutane, ga ta da fara'a, ko ka ganta ko baka ganta ba za su yi maka magana. Haka halin Dr. Faduwa yake. Ya tsaya suka gaisa da Dr. Faduwa, sannan suka ɗunguma su uku suka yi bakin titi. Umaima na gabansu, su biyu suna baya suna hirarsu cikin harshen Nasara wato English. Dr. Faduwa Falarabiyar Egypt ce. Allah ya yi halartarsa a nan, saboda a ko Larabawan ma kafin ka sami mai kyawu irin na Faduwa sai ka bincika. Ba ta da tsayi kuma tana da 'yar ƙiba, amma a dure take, hanci dogo, ga manyan idanuwa da lallausan gashi har yana taɓa cinyarta, don ma ko da yaushe tana cikin yanke shi. Ga ta 'yar gayun gaske ce, tana shiga suturarta na Larabawa a mutunce. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa ka tabbatar likita ce, ta dace kuma da sana'arta. Umaima ta haye matattakala ta haura gada, yayin da su biyu suka tsaya a bakin titi suna jiran taxi, a inda Abdulsabir zai tafi makarantarsa Intikalat da ke unguwar Sabgandaya, ita kuma tana Sanway University, don haka mota ɗaya ma za su hau, inda aka sauke ta sai shi kuma a wuce da shi. Ba jimawa suka samu taxi, suka buɗe suka shiga gidan baya, su duka biyu. Bayan sun zayyano wa direba inda suke so ya kai su, sai ya danna mata ta fara ƙirga musu kuɗinsu. Ba sai an yi dogon ciniki ba, kana tafa kana ganin kuɗin da ka ci, nisan tafiyar yawan kuɗinka. Dr. Faduwa ta dubi injiniya Abdulsabir ta ce, yarinyar can ƙarama da ita sai faɗin rai, ba ta gaisar da mutane, haka ba ta amsa gaisuwa idan an gaishe ta. Na ɗauka ko don ta gan mu farar fata ne, yasa ba ta amsa mana, sai yanzu kai baƙar fata ma ɗan uwanta bata amsa ma ba. Ni kuwa na ga ba gwara ta dinga gaisawa da mutane ba, saboda halin mutuwa, ciwo, ita kaɗai a gida, babu uwa ba uba ba miji. Makwabci ai shine zai fara taimakonka, musamman da yake mu musulmai ne 'yan uwanta. Ko yaya ka gani Abdul? Ko ka yi mata yarenku ko za ta fahimce ka? Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, wa ya faɗa miki tana jin yarena? Ai ba ƙasar mu ɗaya ba, ko kin zaci duk baƙar fata suna jin yaren juna? Ai ba abin da zan iya yi sai dai na yi mata addu'a Allah ya sa ta gane. Daga nan suka sauya akalar hirar, don ba su saba da gulma ba irin tamu. A nan a yi ta cin naman wanda baya nan. Da aka isa makarantar su, Dr. Faduwa wato Sanway University ta sauka, za ta biya kuɗin mota. Abdulsabir ya ce ta bari zai haɗa ya biya. Duka suka yi sallama tare da yi wa juna fatan alkhairi. Ta shaida masa ba za ta dawo gida yau ba sai gobe, saboda akwai gwaje-gwajen da za su yi. Direba ya fusgi mota ya ci gaba da tafiya. Bai tsaya ko ina ba sai Intisam Ganjaya Indimata. Mota ta nuna kuɗinsa riyal 35 ne, ya yi daidai da kimanin naira 1,700. Ya zaro ya biya ya shiga makaranta, a inda yake haɗa karatunsa na masters. 'Yan Najeriya sun cika kowace jami'a da ke ƙasar Malaysia, musamman jami'o'in kuɗi, ba kamar ta gwamnati ba, duk da su ma na gwamnatin duk wacce ka leƙa za ka gansu burjik. Wata jami'ar idan ka leƙa sai ka rantse a Abuja kake, saboda yawan 'yan Najeriya, Hausawa da Inyamurai sun fi yawa. Ko ba a faɗa maka ba, ka san za a yi rashin ji a lokacin da jami'an tsaro wato 'yan sanda da immigration suka gane cewar ba gaba ɗayansu ba ne ɗalibai. Sun dai bi hanyar tuwa-tuwa ne, sun sami biza irin ta ɗalibai, amma ba karatun suke yi ba. Sai suka shiga
sai kaga sun shiga da kame ba dare ba rana, mai gaskiya da mara gaskiya a nufinsu duk ɗalibin gaskiyar da suka kama makarantar da yake za ta je ta karɓe shi, wanda kuwa baya karatun daman ba a san shi ba a makarantar babu mai belinsa. Don haka zaman gida kaso prison ya kama shi har sai ranar da jaki ya ƙaho, saboda Malaysia ba kamar Saudiya bace ba, wacce idan aka kama takari za a sako su a jirgi kyauta a dawo da su ƙasarsu. Gobe idan suka haɗa kuɗi suka koma a sake kamo su a dawo da su gida kyauta. Su ba su haka a Malaysia, ba sa amfani da ko sisinsu wajen kawo ka ƙasarka. Idan ba 'yan uwanka bane suka zo, za su tafi da kai, sai dai ka dawwama a nan. Yawancinsu, ko kuma na ce gaba ɗaya Hausawan da suke karatu a wannan ƙasa ba su da wannan matsala. Duk wanda ka gani karatu ne ya kai shi, iyayensa ko kuma gwamnati a garinsu. Wannan kame bai zo kan su Umaima ba, sai dai kullum tana samun labari a makaranta. Ta ci sa'a kuwa a unguwar 'yan ƙasar take zaune. Duk rukunin gidajen ita da Abdulsabir ne kaɗai baƙaƙe, ita ce kuma kaɗai 'yar Najeriya. Sai ta ji takaici ya rufo mata, kishin ƙasarta ya kama ta. Ta ji kamar ta bar karatun ta koma ƙasarta, talaucin ya kashe ta, ta sake jin ta tsani duk wata farar fata, musamman ma 'yan ƙasar Malaysia. 'Yan Malaysia ma ta fi tsanar jami'an tsaro da suke takurawa 'yan ƙasarta. A wani ɓangaren kuma sai ta ga ai ba laifin 'yan Malaysia ba ne, laifin shugabannin ƙasarta Najeriya ne da suka ruguza mu, suka handame mana ɗumbin arziki da ƙasarmu take da shi. Ita kaɗai dai a cikin gidanta tana ta wasuwasi a zuciyarta, ta zumbura baki, kai ka ce faɗa take yi da wani. Tsaki kuwa da ƙwafa ta yi fiye da sau 100 a cikin awa guda. Tana zaune a kan dining table ɗin da yake falonta. Karatu take da laptop ɗinta, amma ba ta fahimtar komai. Daga dukkan alamun rayuwa ta tsananta a gare ta. Tabbas ba ƙaramar matsala ba ce ta koro ta daga ƙasarsu, ta yiwo hijira zuwa wannan ƙasa mai tsananin nisa. Daga gani ba ta jin daɗin rayuwarta, musamman da ake nunawa 'yan ƙasarta ƙabilanci, ana yi musu kora da hari. Haƙiƙa ba don guguwar da ta koro ta daga can ba ta fi wannan kora, da ta haƙura da karatun ta koma gida. Ta faɗa a bayyane, yaya zan yi da rayuwata? Ina zan saka raina? Ba ni da kowa, ba na ƙaunar kowa, babu mai ƙaunata. Sai ta dafa kai ta sirnano da wani zazzafan hawaye mai raɗaɗi. Ta faɗa a zuciyarta, da dukkan alamu wata rana za a zo a ɗauki gawata a cikin gidan nan, saboda baƙin cikin da nake ciki. Ta yi zumbur ta miƙe da sauri, kai ka ce zungurarta aka yi. Ta nufi cikin ɗakinta da sauri, bata tsaya a ko'ina ba sai cikin banɗakinta, a inda ta ɗauro alwala don ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. A gaban gadonta ta shimfiɗa abin sallarta, cikin nutsuwa take gabatar da sallolinta. Bayan ta idar da farilla sai ta dinga jero nafilfili. Addu'a take Allah ya yaye mata masifun da suka addabi rayuwarta. Tana neman Allah ya koro mata farin ciki a cikin zuciyarta, saboda ta kasance tana cikin kunci, tamkar zuciyarta za ta buga. Ta sa'a kuwa ruwan sama ake ta tafkawa kamar da bakin ƙwarya. Yayi daidai da lokacin da Allah yake karɓar addu'ar bayinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu. Na gode da jimirin sauraro.